kamin afuwa na ganka dauruhi na sai ya dilla bashari abinda ka so ilahu yake amsawa katibul anbiya kamin afuwa na ganka dauruhi na sai ya dilla bashari abinda ka so ilahu yake amsawa katibul anbiya makagin duniya da kiyama Allah mai cikar zamani kadaitaccen da bai da shariki wahidu karaban magani abinda nake bida ka san shi ta'ala babu jatincini gudana ka san gani a cikin bayinka mafi farar zuciya ɗaya mai rawanin da ba a saukewa Mahmudu Al-Arabi kadarar kaudu san shi ya zamto dole ake ana ladadi silar saukar ruwa mahadar duka alam shi kadai zanabi bayan na kai barar duka sa hannunka ina da magiya na ka sani ko da yaushe annabi shi kadai rabbana nake ta kula bacin kallon sa ka amsa gani na risina uwa da uba gare shi na bar masa fansa da wajen amina na zo ni a lokaci wanda shi kuma ya tafi babu shi duniya abin afuwa na ganka dauruhi na sai ya dilla bashari abin da ka so ilahu yake amsawa ka dubul anbiya yarda tsira gani da aminci gunta ya sha kira sha yabo dan abdu mafi cika da kamala kasimu shi ka bai warabo salati wanda zai game komai naka gare shi rabbi zubu hada alai sahabu waliyai jumla kalikin kulliya da maulana jinin Fadima kairiya sidika ci gari a bar komai a kama rasulillahi kace ina fari da kai babanmu duk dan halal zai yi ka jinin gidan bashari ilahu ya kara baka kulawa sidika barka yau da wuya amincin rabbana gunka gatan kauno a ba wajen zara masoyi ne ya zo gunka maula annabi mai yawan kadara baburi na yawan dukiya ko mulki wanda zai kaura kaunar ka nake fita in ka banna huta na dade a wuya abin afuwa na ganka dauruhi na sai ya dilla bashari abin da ka so ilahu yake amsawa ka dubul anbiya neman ka nake a fili hada har boye a dajika da gari bana tuna mai isa wanda ba kai ne ba da kai nake fari uwa da uba gare ka a fansa sabitu mai cikar kadari karimi wanda duk ka kira shi da naka ya tsira ba shan wuya Allah tun fari kai ya kira da masoyi wanda bai da kama sunansa da naka ke ambata ko yaushe kaunu ta sallama matsayi daga kai ilahu ya kulle kofa sannu jara gama ka gaida ilahu sai na ji ya gaida ka sanin ka ya wuya gaba lafiya ba kuraishe tabbas Mustapha kai fice tarbiyar rabbi ba dan da zai riske ka fasihu me zana ce kuma in na fada sai na gane tun jiya daha ma ka wuce a ganka barka yanda ilahu ya yoka ya uban tafiya afuwa na ganka dauruhi na sai ya dilla bashari abin da ka so ilahu yake amsawa ka dubul anbiya sutura ta san ka ba dan ka ba mudassiru banda Allah kibla akai aka sannu ba na tuno da wani ka mai cikar fadala marar kai ya shiga uku sai kullahi da kai na samu kula sanin ka a zahiri dole sai sarkin ka mai gidan auliya talaucin duniya da kiyama wannan sai ga mai ja da kai wadata ta rufe wanda ke kishin ka arzikin talikai nazifi munazzafun mai gidan usma da gare ka ne kasakai kamin abuwa na gan ka dauruhi na katimul anbiya anan zan dakata annabi na dan Allah ka yarda da ni
ina da kurakurai masu girma gunka na zo a ban magani dan girman sayyida Fadima Zuljudi ka so ni ya mumini bayan kai banda kowa ina roƙon ka ka tsarkaken zuciya afuwa na ganka da ruhi na sayyidul bashari abin da ka so ilahu yake amsawa kafin kulaniya alaƙaranin ka salatin nan da ka saba wa Mustapha aminci mai yawa ga na farkon bauta gunka mai kyan sufa da alai na sahar da sahabu na annabu mai dutsen safa sarki na ƙara tsayawa sidi tsare shi duk makiya Buhari na sidi ne na ka sabanta shi wanda ke ji da kai kamin abuwa na ganka ya Zuljudi katimul anbiya annabi katimul anbiya